ga mutumin kirki ya kama musu Arewa 24 a gidan suna ta kallon wannan hip hop. Yanzu ta inda za ku gane mun ce Arewa 24 din nan ba yahudiyar gidan talabijin ne, mutane sun musa. Ko kun san yanzu duk gidajen talabijin din nan yanzu a Ramadan din nan sun kakkarbi tafsiran mutane suna sakawa ana biyan su, amma Arewa 24 ko kwaɗe ta ki ta karba. Duk program ɗinsu gaba ɗaya babu tafsiri. Wallahi tallahi alaramma, duk program ɗinsu kaf tun daga safa har dare ba tafsiri ko kwaya ɗaya. Amma su tauraruwa suna yi, su wane ne suna sakawa, wanda su ma suna sa fina-finan Hausa da waye-waye ɗin duka suna sa tafsiri yanzu a Ramadan. Amma wallahi Arewa 24 da ke bayahudiya ce, gidan talabijin ɗin Amerika ne, na rantse da Allah ko tafsiri kwaya ɗaya sun ƙi su karɓa. Kuma kar ka manta ba kyauta za su saka ba, biyan su za a yi. Riba ma za su samu, ba wai za su yi aikin banza ba ne. To wannan fa su ne wanda Allah yake ja mana hankali cewa wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu, kar mu zama irin yahudu, saboda su ajandar su kawai ta duniya ce da yadda za a kauce wa tafarkin Allah. Duk abin da yake da alaka da su ka ja baya ka rabu da su. In ko ba haka ba wallahi sai sun hallaka ka. Ka je da suka kare da annabawa ma. Shi yasa da Allah ya tashi dan ya nuna